Wasu 'yan bindiga dauke da muggan makamai sun bude wuta akan wasu matafiya a yankin jihar Sokoto. Masu sauraro assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Tashar taskar ji da kunne take shiga sassan duniya ta zakulo muku labari. A yau ma labarin da tashar taskar ji da kunne ta samu labari ne wanda wasu 'yan bindiga suka kai wani mummunan hari a yankin jihar Sokoto, inda suka bindige wasu matafiya a yayin da suke kan hanyar su ta zuwa wani waje. Ga dai labarin kamar yadda tashar taskar ji da kunne ta samu. Kafin ka wuce mai sauraro, ka danna mana subscribe, ka danna alamun karora da zarar mun samu labari zai ishe ku. 'Yan bindiga dauke da muggan makamai dai sun tara wata hanya ne a jihar Sokoto, inda suka bude wuta akan motocin da ke dauke da fasinjoji. Motocin haya dai suna dauke da fasinjoji ne waɗanda suka dawo daga kasuwa neman na abinci. Dakarun sojin Najeriya sun kai ɗaukin gaggawa bayan samun rahoton tarkon da 'yan bindigan suka ɗana a wannan hanya. 'Yan bindigan dai dauke da muggan makamai sun kai farmaki akan motocin haya ne dauke da fasinjoji na jihar Sokoto. Harin da 'yan bindigan suka kai dauke da muggan makamai AK-47 wanda suka kai a ƙaramar hukumar Baba na jihar Sokoto ya yi sanadiyar raunata fasinjoji guda 7. Masani akan harkokin tsaro na yankin tafkin Chadi da arewacin Najeriya Zagazola Makama ya bayyana haka ne a shafinsa na X. Majiyoyin tsaro dai sun bayyana cewa lamarin dai ya faru ne da misalin karfe 8 na dare a ranar Laraba 10 ga watan Satumban 2025. 'Yan bindigan dai sun tare wata hanya ne da ke tsakanin ƙauyen Kogoho lambar Tofa da kuma Kogogo Rija a ƙaramar hukumar Raba. Majiyoyi dai sun bayyana cewa 'yan bindigan dai sun buɗe wuta ne akan motoci guda 3 waɗanda ke ɗauke da fasinjoji waɗanda suka fito daga kasuwar Acida, suna kan hanyar su ta zuwa garin Raba. Duk da cewa direbobin motocin dai sun ki tsayawa inda suka samu suka tsere, fasinjoji guda 7 sun samu muggan raunuka daban-daban. Direbobin dai sun ki tsayawa ne inda suka samu tsira daga harin 'yan bindigan, amma kuma fasinjoji guda 7 sun samu raunuka daban-daban. Dakarun sojin Najeriya dai na rundunar Operation Fansar Yamma sun yi gaggawar zuwa wurin bayan samun wani mummunan rahoto na wannan mummunan hari da aka kai. Sojojin dai sun yi artabu da 'yan bindiga har da ya kai ga an tilasta musu ja da baya tare da yiwuwar samun raunukan harbi a 'yan bindigan. An garzaya da fasinjojin da suka jikata zuwa asibitin koyarwa na Jami'ar Usmanu Danfodiyo domin samun kulawa ta likitoci. Majiyoyi na tsaro dai sun kara da cewa an kara tsaurara tsaro a yankin akan hanyar domin hana sake faruwar irin wannan mummunan al'amari. A wani labarin kuma za ku ji cewa dakarun sojin Najeriya sun yi musayar wuta da wasu 'yan bindiga a jihar Zamfara. Dakarun sojin Najeriya dai sun fafata da 'yan bindiga ne bayan sun yi musu kwantan bauna lokacin da suke rakiyar 'yan kasuwa a karamar hukumar Gusau. Musayar wutar dai da aka yi tsakanin bangarorin guda biyu ta yi sanadiyar rasa rayukan sojoji guda 5, yayin da aka halaka 'yan bindiga masu tarin yawa a yankin. Masu sauraro, a nan muka kamo ƙarshen wannan shiri namu na tsaro haƙƙin al'umma. Sai wani lokaci za mu kawo muku wasu labaran. Wani muku fatan alkhairi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.